Wata ƙungiya mai rajin tallafawa al'umma ta yi wa ƙananan yara shayi fiye da guda 100 a ƙwaryar birnin jihar Kano. Yayin da yake jawabi ga manema labarai, shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa ƙungiyar ta zaɓo ƙananan yara marasa ƙarfi da marayu har da masu buƙata ta musamman domin amfana daga wannan tsarin. Ya ƙara da cewa shirin yi wa yara kaciya na ɗaya daga cikin ƙudure-ƙudure na ƙungiyar da ta bijiro da su don taimakawa mutane marasa ƙarfi musamman a wannan hali na matsin tattalin arziki da ake fama da su a wannan ƙasa tamu. Ya yi ƙarin haske kamar haka. Sai a jona. Alhamdulahi mun yi duba ga yanayi da ake fama na sanyi. To lokacin da ake sanyi ana buƙatar yara da tunda ana hutun makaranta a wa yara kaciya, sai muka ga ya dace mu provide wannan program din na yin kaciya ga yara waɗanda suke ƴaƴan marayu ko kuma waɗanda iyayensu ba su da ƙarfin da za su iya musu. To aƙalla yara nawa kai amma ne aka wannan kaciya? To mun dai raba kaci guda 100, to zuwa yanzu dai mutanen da muka rijista sun kai 110. To akwai wani shi da ake samar da su ba musu kaciya magunguna ko wani abu? Muna yi musu kaciya kyauta sannan kuma a ba su magani kyauta. Akwai shirye-shirye wanda mutum da muna zuwa outreach, za mu bata lokacin da ake rashin lafiya nan kamar malaria ta yi wa ko wani ciwo, sai mu ga ta wace gudunmuwar za mu bayar. Amma muna zuwa lokacin da mu je musu medical check-up, mu duba marasa lafiya sannan mu ba su magunguna kyauta. Wani ne yake da wanda kofa a wuri take, da aikin alkhairi duk inda kake za ka iya ganin sa ka yi shi. Mutane ya kamata yanzu yanayi ne da ake ciki kasar kowa a matsayi yake, kowane irin taimako ka ɗauko kai wa al'umma za su ji daɗi, za su gode.